alaikum. Wa alaikum salam. Ha? Dalla feshare. Kai. Feshare kana zaune. Mun kana nan a gida. Ina nan a gida. Yayi sosai fa. Kai maraba. Ai daga can na tattako na ce to bari ka gani. Ai ya na kawo kamata sai na mu haɗu da Jauro. A'a. Na ce to bari mu ƙara saurin fesha. Kai kun kyauta. Safiya haka. Wallahi. Ni ma da nan yanzu nake cewa zan tashin ɗan je wajen dabbobi in ga yanayin kiwon nasu. Auto. Wato kana nan a gida. Ina gida. Amma dai ayo an ce wai in ka ji gangami. Da labari. Da labari. Tun da na gan ku ko biyun nan akwai bayani. Ai in gaya ma wata yafcewa ce in gaya maka ake so a yi. To. Yafcewa. To me yafcewa kuma? Zai baka labari. Kana Kai ji? ya aka Wata ƙungiya ce in ga ma na kafa. Ka kafa. To. Da sunanta Kwamushe. Kwamushe. To ka ji Wato- saboda Allah da Annabi. Wato in baka manta ba. Shi ne na zo in nemi wani alfarma a gurinka. A waje na dai. To. Wato da na ga ya kirkiri kungiya ya dan samu a ka gane ai. Ina gane. To shi ne nake so ni din ma zan kafa wata kungiya a ƙarƙashina. Na'am. Wato sunanta Shinye Duk. Cinye duk. Kwarai da Ga gaske. ƴan Kwamushe ga Shinye Duk. To wannan kungiyar me ta dosa? Ina take? Ita tana so mu haɗa kan Ita ka Fulani gane? Afirka ne. Ka gane? Na'am. Mu tattaro kawunan Fulani Afirka. Wato mu samu a zaɓe mu. Ko a bamu wannan Kwarai matsayin. kuwa. Na'am. Za mu yi aiki. Aikin me? Habba. Za mu taimaka ma Fulani. Da me? Haba. Hab. Ga abubuwa nan da dama wurin kiwo da sauransu. Kwarai kuwa. Ka gane ai. To me cinye duk? Irin su labuka haka da Ai sauran. ka gane shi cinye duk. Wato duk wata matsala da ta taso zai iya cinye ta. Kwarai. A tsakaninku da Allah manufa ku kenan ta wannan Mana kungiya? insha Allah. To wannan sunan kungiyar bai ba. Ni ai na zo mu Me haɗa kai ma da zai kai ne. haɗa? Me zai hana ku zo a je ai miyatti Allah kautal hore? To ai mu yatti Allah tana da yawa. Ka Kwarai. gane akwai mu yatti Allah. A ba wancan Zalla. miyatti Allah ba. To. Akwai wata? A ba da Allah. Idan gwamnati ta canza kuɗi ka aje tsohon kuɗi ai kana da kun kaya ne. Haka. Yanzu ana yayin miyatti Allah kautal hore ne. Banda Ta wacce Dr. Abdullahi Bello Buɗeji wato Lamido Fulɓe. banda sarkin wacce Fulani banda ƙasa da wacce mai ƙasa. ta Allah kenan. Ha wancan ai To. Na. ba wancan ake nufi ba. Wannan ƙungiyoyin naku duka ba su da ma'ana. Ai mu da muka ji kungiyoyin sun yawa. Shi A'a, yasa mu haba, ma sai muka sawo na. A'a ba. To kaga Ni na sawo wannan ta ya kwamushe. kwamushe Wai ita wannan kwamusa Fulani za a yi. ita wannan Wannan cinye duk cinye su za a yi. A ƙarshe dai za a zo a afkar da su cikin matsala. Me zai hana ku zo mu bi wannan bafulatanin mai kishin Fulani ba mu Lamido labarin. Fulɓe. Ba mu labarin wannan din. To na farko dai idan kana son Fulani su yi ilimi ka zo ƙarƙashinsa akwai kwamitin ilmantar da 'ya'yan Fulani. Idan ko kana so ka tallafa musu da scholarship ne a ƙarƙashinsa akwai. Idan kana son ka wayar da su ne a cire musu duhun kai aikinsa kenan a ƙarƙashinsa akwai. Idan kana son a karantar da su addini ne akwai kwamitin da'awa a ƙarƙashinsa. A yi kishin su a fito da su su zama 'yan ƙasa ƙasa ta amfana da su su ma su amfana da ƙasar da suke. Wai duk wannan Aikin sa lissafin kenan. duk wannan lissafin da kake kana Wai a nufin rubuce akwai shi kake a ganin ƙarƙashin koko. shi wannan bawan Allah Dr. Abdullahi Bello Badejo ba, ƙwarai har ma da abin da babkinsa, a yi kishin su a fito da su su zama 'yan ƙasa ƙasa ta amfana da su su ma su amfana da ƙasar da suke. Wai duk wannan Aikin sa lissafin kenan. duk wannan lissafin da kake kana Wai a nufin rubuce akwai shi a kake ganin ƙarƙashin koko. shi wannan bawan Allah Dr. Abdullahi Bello Badejo ba, ƙwarai har ma da abin da ban faɗa ba akwai na fulaku da kara da zumunta da haɗin kai. Shi kuma mutum ne wanda ya rungumi al'umma gaba ɗaya. In kaga ka ware kanka to kai ɗin ba na kirki ba ne. haka ne. To kaji. Shi in kai wani Ni butuli dai- ne ba ruwan shi da kai. Ni yanzu kana Amma ji. dai kana kishin a zauna lafiya abu kuma bi doka. Eh. Kowane yare kake yana tare da kai. Kana ji. Amma in kana bafulatani kana wani shirman banza baka bin doka baka kaza ba na kirki bane ba ruwan shi da kai ba ruwan shi da dan arzikinka. To ka san kaji. dalilin da yasa na muka kawo wannan abubuwan Eh, akwai ƙungiyoyi da dama Wani- wanda muka ji labarin. Aha. Kana wai, ji? na san da su. To kaga misali barin ma misali da guda ɗaya. Eh, Wato ita akwai me sunanta capital. Capital. tabital da aka ce mun. Ba capital ba? Akwai tabital fulaku, To ɗaya. Daya. akwai gan hulɓe, Biyu. akwai John de Jam, Uku. Akwai gam Allah. akwai gam Allah. Hudu. To gam Allah mu ba bisa ayi dan Allah ba. Tabital fulaku Dukkansu. ba za ta tabbata ba inda fulaku ta tafi a haka. Ka gane ai? John de Jam an samu John de Jam din ana nufin zaman lafiya da Hausa Mm. ko?
To zaman lafiyan ya samu? Bai samu ba. Bai samu ba. Me ya matsalar su? Ba su ɗauko turbar da za a samu zaman lafiyan. Baka wayar da mutum ka nuna shi ya gane me amfaninsa a ƙasarsa. Sannan kuma me ƙasa za ta amfana da shi. Aikin Dr. Abdullahi Bello Bodeji kenan. A wayar da kan mutane a mai da su kan saiti. Turban mu na filaku mu dawo kai. Kana ji fa share. Kunyan mu da kara da zumunta da alƙawari da jaruntan mu zauna a kai. Yanzu wannan tunda mun ji wannan. To wancan da cinye duka din nan. Yawa. Da kwamushe. Yawa. A aje su gefe sai mu hada da magana kenan. Sai mu haɗu mu bi. Magana kenan. Me Da ta ya da kwamushe kautar da hori. shirme duka ko cinye duka. To a yi haƙuri a aje. A basu. A zo a goyi Dr. Abdullahi Bello Yawwa. Bodejo. Shi Sannan da wancan yamdal da menene finatawa da wane ne duka su bari su bar wannan 'yan ƙungiyoyin su Amma dawo fa- ƙarƙashin Dr. Abdullahi Amma Bello fa Bodejo. baka sani ba fa. To kaji. Na fa haɗa al'umma oba. Kara al'umma. To ka haɗa al'umma ko na haɗa al'umma? Tikot ka gane ai. Eh, To tikot din nan ga maka an kusa ciki. Tikot ake cewa ko? ticket. Ticket. Ai, Tiket ko? Ticket. Eh. To. To kai ka ɗebo jama'an ka dawo ƙarƙashinsa. Ai yanzu an gama kuma. Yawa. Ai Ai tun shi da kenan na yawa. wannan Ai an labarin. gama. Shi Yawa. wannan bawan Allah na da ina jin labarinsa. Idan kuka je kuka numfasa a gida, kuka Eh. kira jama'an naku ka sa